A'a. Me zan gani? To ai abin da kika gani shi kika gani ai shi ne ai. Gaba ɗaya na ganka da wasu kalan kaya. Wallahi na gaya miki rayuwar da kin sani yau taɓa gidi taɓa karatu ce yau ne ma wannan ko Saudi na je ni ma ai zan saje da Laraba wannan. A'a gaskiya wallahi wannan kamar. Shine nace bari kurewan kana ne ma zo dan na burge ki. A'a kai da zaka sako kananan kaya. Ai yadda nake ji da ke Hafsa ai ki bari kawai. Ya wankan na wato yayi aiko? A'a wallahi ba. Wannan hulan kuma fa. Wannan hulan ita kina jin tabani ka ji hadisi. Wannan hulan ita ce tabani ka ji hadisi. To gaskiya ni kan yau baran ke tsayi wani hira ba. Dama ai ka zan ji. In je in kura a dakan nawa Hafsatu domin in zo na burge ki. Kice wankan bai ba ki da ni ba? Wallahi da na san haka ma ka so ni da wallahi da ka sako kayan zamani ni kan ya za a ya. Haba Hafsatu na wannan kayan kura a daka na ne ba. Kina gani na sako su don na zo na burge ki. Dan yi barci kaya mata nan kamar da. A gaskiya ni kan wallahi kayan nan bai min ba ka gani ai ka ma zan ji. To wani irin kaya kike so in saka? A kananan kaya ma nake so ka sa irin na zamani irin na matasa hakan nan. To matsalan ma yanzu. To kin san dai zamanin gashi yanzu ba kuɗi nake da shi ba. Amma da gaskiya ni kan gaskiya ka sako kayan zamani wallahi. In ba haka ba gaskiya ni kan baran ƙara tsayuwa da kai. To shikenan Hafsatu ba matsala. Kawaye na ai sai sirena. Ba matsala insha Allah kai amma fa kalliyan naki na fa. To shikenan da ba matsala. In Allah da za su yanda za a yi ba za ki ƙara gani na da kayan nan ba. Yawa. Yanzu aikan zaki je kenan? Ai ka san To je. shikenan kai amma ban ji daɗi ba fa. Yanda na so mu dai. To tsaya mana Hafsatu. Tsaya mana. Ya kike so na yi to? Yau ko ba hira. Dan sha hiran To dai sai an ji. To wai ni me wannan aibun shigan wannan? Me aibun shigan nan na wani mata har za ta ce wannan ai na ga ko maka ne zan saje da Larabawa. To bari je ni na san da na ne sai kananan kaya amma dai wannan da lafiyan ma Alhaji Magaji ne da ya dawo daga Saudiya ba ni wayan sa ko kananan kaya. Alƙur'an zaki ga kananan kaya.